Jama'a barkanmu da warhaka. Ni ne naku wanda na saba kawo muku tutorial game da yadda za ku yi mining cryptocurrency ko kuma za ku yi wasu tax online. To, jama'a kar ku manta na sa muku bidiyo kowane rana, kuma bayan haka jama'a ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe sabida zan nuna muku yadda za ku yi mining ɗin wani sabon cryptocurrency. Don haka jama'a in ka kasance kai sabo ne a wannan channel ɗin kuma kana liking bidiyoyina, kar ka manta ka subscribing, ka kuma liking sa'annan ka kuma sharing. Bayan kuma haka ka danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai. To jama'a bari mu wuce kai tsaye zuwa ga wannan sabon shafin mai suna Shiba Inu. To jama'a abu na farko dai da kuke gani zan wuce kai tsaye zuwa ga wannan shafin, zan sa muku link ɗin shi a description domin kuma ku bi ku fara mining ɗin shi. To jama'a kamar yadda kuke gani dai bayan mining suna abubuwa da dama kamar investment. Gashi nan dai anan suka ce za ka iya sa Shiba Inu 500,000, kuma bayan haka any rate kowane rana za ka sami 30,000, sannan zai dawo maka 6,000 amma zai yi kwana 20. So percentage ɗin shine 128 za ka samu. Kamar wannan kuma suka ce ka sa miliyan 5 na Shiba Inu za ka sami 140%, shi ma za ka dawo da miliyan 7. Kamar wannan ma suka ce ka sa miliyan 25 na Shiba Inu kuma za ka sami miliyan 35. Haka zalika wannan ma. To jama'a kamar yadda kuke gani dai ga shafin nan da yadda yake. Kuma bayan haka za mu je zuwa kamar yadda kuke gani ga wani ya saka, sorry, ga wani ya cire Shiba Inu 59,000, kuma ga wallet address ɗin shi da ya cire da shi, ga wallet ɗin da kuma ya tura mai. Kamar yadda kuke gani dai ga shi dai za ku ga mutane suna cirewa, kuma za ku ga mutane suna sawa. Muka zo kan deposit, kaga mutane suna sa 500, ka gan shi 50,000, kaga suna sa Shiba Inu kamar yadda kuke gani. To jama'a bayan haka zan wuce kai tsaye zuwa ga wallet kamar yadda kuke gani. Suka ce za ka iya amfani da ko Binance ko kuma Trust Wallet, shi ma kun gan shi ana. Bayan haka kuma jama'a anan suka ce in kana da tambaya za ka iya yin tambayoyinka duka anan za ka gani yaya abin yake. Sa'annan kuma in kana so ka contacting ɗinsu za ka iya zuwa nan ka cike sunanka, email ɗinka da kuma subject ɗin da kake so ka musu magana. To kamar yadda kuke gani dai sa'annan kuma a nan gurin suka ce shi ma in kana so ka zama affiliate ɗinsu, shine suka yi bayani a kai, za ka iya karantawa kai ma ka gani. To jama'a kamar yadda dai kuka sani, bari ku ga yadda za mu fara. Bari in koma baya. Kun ga dai ga shafin ya zo nan. To kuma zan danna akan get started. Kun ga abin da suka ce in saka Shiba Inu address ɗina. To bari kuma sai suka ce in zaɓi password guda 4. To bari in koma. Kamar yadda kuka sani dai jama'a na nuna muku yadda za ku buɗe Ruko wallet. So a ƙarshen bidiyon nan za ka ga bidiyoyi guda biyu. Na farkon shi za ka shiga in baka san yadda za ka buɗe wallet ba. To bari ku ga in shiga nawa Ruko wallet ɗin. Abin da ya sa kuka ga nake amfani da Ruko wallet sabida idan ka saka crypton ka ko kuma aka tura ma ko kuma ka yi withdrawing, za ka iya sayar da shi a cikin second ɗaya ya zama naira, sa'annan ka dawo da shi bankin ka na Najeriya. To kun gani sai in ce receive. Kun ga wallet address ina sai in kwafa, sai na dawo nan na ce bari ku gani, sai na pasting, sa'annan in zaɓi password guda 4
kamar yadda kuke gani. In zaɓi password huɗu sai in ce ya fara mining. To jama'a kamar yadda kuke gani gashi nan yana connecting. Gashi nan ya fara mining, kun gani har na yi mining ɗin 0.005, kun ga yana gudu sosai. Bayan haka suka ce ga address ɗina yana ƙasa, ga kuma referral code ɗinka da zaka kwafa ka tura ma 'yan uwa da abokan arziki. Kuma suka ce a kowane rana zan iya mining ɗin Shiba Inu 500. Kowane rana zan iya mining ɗin guda 500. To jama'a kamar yadda kuke gani dai wannan coin ɗin yana ƙara daraja, yana tashi a hankali. So in Allah ya taimake ka, kana mining, kana tarawa, kana barin shi a wallet ɗinka. Idan ya tashi ya zama dala ɗaya za ka sha mamakin me za ka samu. To jama'a kamar yadda dai kuka sani, ko me na samu bana ɓoyewa in ce ni ɗaya zan yi. Ni ma ina sharing ɗin shi ne tare da ku. To in kana so ka withdrawing za ka zo nan withdrawal. Withdrawal suka ce za ka iya withdrawing amma sai ya kai 50,000. Idan ya kai Shiba Inu 50,000 za ka iya withdrawing ɗin shi zuwa wallet ɗinka. Jama'a kamar yadda kuke gani ban daɗe da buɗewa ba, amma kuma kun ga har na yi mining ɗin 322 kuma dududu bai wuce wasu awanni da buɗewa ba. To kun ga yadda abin yake dai. Don haka a kowane rana za ku iya mining ɗin guda 500. Sa'annan in ya kai 50,000 za ka iya cirewa. To jama'a kamar yadda dai kuka sani, wannan shine YouTube channel ɗin mai kawo muku bidiyoyi masu kyau kamar haka. Kuma idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan bidiyoyin, ka liking, sa'annan ka yi comment. Bayan kuma haka ka subscribing, ka danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ka zamanto kana ɗaya daga cikin farkon mutanen da YouTube za su sanar kai ma ka zo ka kalli bidiyon kuma ka fara amfani da shi. To jama'a kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon na zo mataki da zan tsaya. Don haka jama'a na bar ku lafiya kuma Allah ya ba mu sa'a gabaki ɗaya.